addinin annabi shar'i ne sai ka girmama shi tauhidin banza in ba girmama annabi addini ba zai taba yiwa ba sai an girmama manzon Allah da tauhidin kama Allah ba zai karawa ba ka girmama manzon Allah tauhidin banza in ba girmama annabi sallar banza in ba girmama annabi azumin banza in ba girmama annabi sakan banza in ba girmama annabi ibada ka Allah ba zai karawa ba ka girmama manzon Allah halayenka Allah ba zai karba ba duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karba ba sai kaga girman manzon Allah gaba daya addinin girmama manzon Allah ne ku bar musulunci in ba taimi ku ba sharadin musulunci sai da girmama annabi ai magana ka taso wannan malaman ka ba hanka ta kawai gaba daya addinin girmama manzon Allah ne daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi daga girmama manzon Allah ake imani duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin domin wa ga ya maka tauhidin zo ba kuna cewa yadda ki fada annabi yazo ya gwada mana Allah bane haka ne manzo Allah yazo ya gwada mana Allah amma da aka jojo Allah mai Allah yace wal in kuntum tuhibbunallaha in kunci kuna san Allah mai Allah yace fattabi'uni to ku ba annabi sannan da sharadi in Allah ya ganku tare da annabi yuhibbukumullah shi kuma Allah sai so to za ka yi kace gurin Allah ba annabi